Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya ku ƴan uwana musulmai. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan sabon bidiyo a cikin wannan tasha mai albarka mai suna Aretica and Crypto TV. Kamar yadda kuka gani a title ɗin bidiyon namu, insha Allah wannan bidiyon namu zamu nuna maka yadda za ka yi ka samu unlimited data ta Airtel, wato ka yi browsing unlimited data ba iyaka to ta hanyar amfani da wani applications. So mutane da yawa suna amfani da wannan application mai suna Stack VPN. To a cikin Stack VPN insha Allah zan yi maka bayani yadda za ka yi ka samu wannan unlimited data ta Airtel kai tsaye ku biyo mu cikin wannan bidiyo domin ka kalla. Sannan ƴan uwa da Allah muna roƙon ka in baka danna mana alamar subscribe ba ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa yadda mun ɗora sabbin bidiyo zai zo kai tsaye gare ka. Yanzu kai tsaye mu je cikin bidiyo. Kamar yadda kuka gani wannan application ɗin gashi nan za ku gani na zagaye shi Stack VPN. Wasu daga cikin su suna da shi wasu kuma ba su da shi. So sai ka je Play Store ka yi downloading Stack VPN. So idan ka shigo cikin Stack VPN zai nuna maka kamar haka. Za ka Stack VPN Reloaded, ka ga sunan shi nan. Wanda bai da shi zai je cikin Play Store yayi search. Zai je cikin Play Store kai searching Stack VPN Reloaded. Kamar yadda kuka gani gashi nan daga sama. So insha Allah in kai searching ɗin shi ka shigo kamar haka. So in ka shigo cikin shi kamar haka, akwai wani setting da ake buƙatar da za ka yi, wato za ka yi wani updating wani abu. So ana da buƙata ace kana da data ko da 5 MB ce ko da wani abokinka ne sai ka sa ya buɗe maka hotspot. So saboda ka yi amfani da shi, saboda updating ɗin da za ka yi na cin unlimited data dole suna buƙatar data ko kaɗan ne saboda wurin updating ɗin daga nan kuma so za ka ci gaba browsing kyauta. Kamar yadda kuka gani inda na zagaye muku in ka shigo kai tsaye za ka zo ka shiga wajen. Idan ka shiga wajen zai nuno ma haka. Sai ka zo daidai wajen da aka sa update tweaks. Ka shiga update tweaks za ka danna updating. So kamar yadda kuka gani ga nan ya samu no update available. So saboda na riga na yi. So kai ma in kai za ka ga ya samu haka. So bayan ya samu haka sai ka zo ka danna OK. Sai ka zo ka sorry application ɗin yana ɗan sa talla. Kamar yadda kuka gani ga nan nayi cancelling talla. So sai ka zo daga nan sama za ka ga inda aka na zagaye ma ɗin nan. Sai ka zo ka taɓa ka shiga. Idan ka shiga za ka ga gasu nan sun numa options da yawa. Options da yawa sai ka yo ƙasa. Za ka zo daidai wajen ga nan inda ka ga Airtel Unlimited. Gasu nan za ka gani guda uku. So akwai Airtel Unlimited, akwai kuma Airtel Unlimited 2. So da Airtel Unlimited da Airtel Unlimited 2 su suke ba da wannan dama wadda za ka ci data unlimited. So kowanne za ka iya amfani da shi da wanda ya ma amfani so sai ka ci gaba da shi. Yanzu ni zan ɗauki wannan na farkon Airtel Unlimited ɗin nan. Na ɗauke shi. Sai ka zo daidai nan wajen. So wayanda suke amfani da shi dama already sun san yadda ake connecting na Stack VPN. Sai ka zo ka danna open. Kamar yadda kuke gani gashi nan ya riga yayi connecting. Idan ka zo nan daga sama za ka ga gashi nan. Sorry suna sa talla. So idan ka zo nan wajen za ka ga gashi nan ya fara ƙirga mun data da nake ci. Gashi kamar yadda kuka gani gashi nan ya riga yayi connecting. So kuma na yi connecting ne da Airtel Unlimited. So wannan zan shiga in ji duk browsing ɗin zan yi shi ne kyauta. Zan yi minimizing direct duk in shiga inda nake so.